To ‘yan uwa yanzu abin mamaki, Honorable Gudaji Kazaure ya tattara bayanai akan waɗannan kuɗaɗe da yanda aka yi da su da kuma a hannun suwa suke da a ina kuɗin suke, kamar yanda ya yi iƙirari ya faɗa wa manema labarai. Amma kusan kwanan shi 4 an hana shi ya gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Makusanta Buhari wanda suke zagaye da shi sun hana ya shiga gurin Buhari ya magana da shi. Har ya fito yana yayatawa manema labarai a kafafen watsa labarai kamar yadda kowa ya gani gashi nan cewa a ba shi dama man ya ga Buhari. To ni abin da yake bani mamaki a nan abu biyu ne. In dai da gaskiya to me ake tsoro? Me yasa aka hana ya ga Buhari? Ɗaya kenan. Su wane ne suka hana? Waɗanda suka hana shi ya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kaga kenan su ma waɗansu tantiran munafukai ne, ɓarayi marasa gaskiya wanda da su aka jefa talaka a halin da yake ciki. Ina malamai da sarakuna ya suka yi shiru? Wannan matsalar ta Gudaji Kazaure ce? Ai matsalar mu ce ta 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Shi Gudaji Kazaure ma a ƙa'ida ya gama aikinsa. Ina ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam? Yanzu ga haƙƙin Najeriya mutum miliyan 200 da wani abu ana magana a kai. Su waye suka hana? A bai ya ga Buharin mana. In ma ƙarya ce ai shi Buhari kowa ya san baya ɗaukan doka a hannunsa ta zai aje kotu sai da hujja sai da dalili. To tun da haka ne Gudaji Kazaure ƙarya yake ba shi da hujja ba shi da dalili. Aje a bar shi man ya ga Buharin. Wannan kenan. Abu na uku, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari in dai da gaske ba yaudaran miye ba, ba zaluntar miye ba, ba kura da fatar akuya ya mana ba, ba mai gaske ƙarya bane ba. Ai tun da abin ya je kafafen watsa labarai ya san Gudaji Kazauren yana neman shi. Shi Buharin ya so ganin Gudaji Kazauren mana. Idan Buhari ya so ya ga Gudaji Kazaure, akwai wanda zai hana Buhari? Ma'ana in an hana Gudaji Kazaure ganin Buhari, to shi Buharin ya so ya ga Gudajin, sai mu ji shi kuma za a hana shi? Wannan harkar a daina yaudaran mutane, ana magana wata gaskiyar ƙarya da mulmuzin ƙarya da iya dabara ta zalunci. Magana ce buɗaɗɗiya. In ma ƙarya ake yi, Gudaji Kazauren to a kama shi man a yi ƙararsa a ce yayi wa gwamnan banki ƙazafi, yayi wa wane ƙazafi, yayi wa wane ƙazafi. Ai abu ne mai sauƙi. Duk wanda ya fito ba mahaukaci ba, ɗan majalisa da zaɓaɓɓe mai ci, yayi wa babban mutum ƙazafin sata ta tiriliyan fa 89. Ya kamata in ma ƙarya yake mu ji an yi ƙarar shi kotu. Amma in ba haka ba a bari ya ga Buharin mana. Ya kamata ina malaman mu suke? Ina sarakunan mu suke? Duk wanda yake faɗa a ji ina ƙungiyoyi suke? A daina yaudaran mutane.